gaisuwa dai ummal kairi. Bai kamata a cewa ina tsawon tunani kan cewa ke baki san abin da nake yi ba. Ya kamata a ce na fito ina ganin kamar ina son ki. Dan Allah dan Annabi ka rabu da ni ka kyale ni. Kalmar kuɗi kenan ɗaya na kuce kuna son mace ku zo ku yaudare ta. Ba ku da abin da ke cikin gurin kuɗin. Ma minti da yanzu ka bar ni a wannan lokacin. Dan Allah dan Annabi ka rabu da ni. Idan kuma ba za ka rabu da ni ba, ni na ce ban san ka yi haƙuri. Ban san ka kakka ji wani cikin yanayi da wahala. Kakka sa ni cikin damuwa. Idan kika bar ni a wannan lokacin. Kakka sa zuciyata ko da shi. Kiyo haƙuri dafin so da zafi yake, in kuka kike share hawaye nake. Taho uwa na san so bai duba alfarma. Bai kamata a ce kin dama kan cewa wani ya yaudare ki ba, domin kar ki manta da cewa dukkan ba halayen mutane bane kowanne ya zama iri ɗaya. Kowanne ɗan adam da kika sani a rayuwa da irin halayensa, wani na da masu kyawu, wani kuma nasu ba sa da kyawu. Dan Allah dan Annabi ka taimaki rayuwata, dan Allah ka kyale ni. Maganar soyayya ba ta a raina saboda an yaudare ni abubuwa da yawa. Ina da bakin cikin wannan tunda ban taɓa faɗa maka bane ba, amma abin yana damuna. Amma dan Allah shakuwar da muka kakka yadda ka raba mu. Kamata ya a cikin tausaya ma irin halin da nake ciki. Idan kika bar ni a wannan lokacin, ban san irin halin da zan tsinci kaina a ciki ba, domin a iya yanzu ba zan iya misalta irin yadda nake ji ba. Kakka ji wani cikin yanayi da wahala. Kakka sa ni cikin damuwa. Kakka sa zuciyata ko da shi ta dinga zuwa. Dan Allah ki haƙuri, ki tausaya wa rayuwata. Ki duba irin halin da nake ciki. Kamar da yadda na faɗa a baya, ba zan taɓa iya jin zan yi rayuwa ba tare da ke ba. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Mace ku zo ku yaudare ta. Ba ku da abin da ke cikin gurin kuɗin ku ga kun azabta da zuciyar da ke neman sauƙi ga kowa. Dan Allah dan Annabi ka rabu da ni. Idan kuma ba za ka rabu da ni ba, ni na ce ban san ka yi haƙuri. Ban san ka kakka ji wani cikin yanayi da wahala. Ta ɓangaren abinta zan so mu ringa haɗewa akan haka, amma ba ta ɓangaren soyayya ba. Zan tafi, ba za mu sake haɗuwa ba. Dan Allah ka yi haƙuri ka rabu da ni. Nai miki kallo na kinda abin sha'awa kin ko. Taho uwa na san so bai duba alfarma. Nai miki kallo na kinda abin sha'awa kin konan jiki duba. Ne nazari kwakwalwa da ban san ki ba, kuncin zuciya. Kai haƙuri al'amin, abin da ne maka na ga ban yi daidai ba kuma ban kyauta ba, amma na dawo ne domin mu cigaba da soyayya mu tamkar ta masoya mu daɗi a rayuwa. Dan Allah kada ka zama cikin irin wa'ancan na ba'an da ke yaudara ta. Ka yi haƙuri. Na gode Allah ya karkato min da hankalinki zuwa gare ni. Minti ɗaya. To amma kin ga tashi mu dan zaga lambun mana. To na gode Allah da yasa kika gane gaskiya, kika gane cewa kowanne mutum da irin halinsa a rayuwa.